chi mi لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين diya chimino yo andy biyu sayi abara zuwa na no, ka kwa ko gona chimino yo kwe ikwebe se sayi zigo yo kuna. nga abara si fono ka hima boro nma nane ka gona tilasi no, beri ya diya andy biyo juru ogbe ka abara nta gano haifo ka nnorkwa ikwebe iri bara. nje ivoka nga teni norpe ku ibi nga yano ku ene haika nkanadi anka ku ibara hujjana halita nga kansu ka dua ku haifo tangalitawa deya diya yu mene donto yu buruga agunu norpe ku ibi bewa beeri ate atamiyo se nkunano a saki an dabi Muhammad sallallahu Alaihi wa an dabi na kan gaya nan dabi yau mewi nan gaya bara a jirma bisa an dabi ci ne kurfai. da an dabi sai a nan no au a no boro Ma ifo ka n ci manika in norkwekwe a ce ifo ka al'umma

Ingwane wazi a ce haifoka inor inar a ce, Wama arsalna min ƙobelika min rasulin, illa nuhi ilayhi annahu an na hula ilaha, illa ana fa'abudun. Alma haifoka cere ka bara, addini dini dukuna filifili ko foyo na hukumsi foyo ka bari wdn ƙanna kannani to dia cere kuna na ko gono cene-cene-cene a nor na orkwe kwaibiri ci likullin kullin na minkum shir’atan wa minhaja a ciminu yau wdw sai n kuna na kone ɓoron matabbata ne ƙanna warka ka warka kawaci ka ana an dabifo wani diyatere ka kan na di bara, ka kwa cimino yau an dabili se ni sani da ya bara baro na akwai na aka daya ɗibiyo dikwurfai in sani na chimino ya ina rikwai kwaibiri a ce ƙazzabat ɓawumo nuhin mursalin da ya ka ina rikwai kwaibiri ci yau ka an dabili n nna yo kurpei ntangari tawa yeah, andebi nuhu bineno nhunanna amma kanab nuhu tanartawani anorwenawarkayo nbara naebi nuhu tangari tawa boro foyo ka andebi cinniyo kurpei ngano inchai fo ka ntangar tawaya yano kwene chiminyo ande biyo sadi kuna no kwa ina boroma chimino ka in nor kwa kwa biri man nan ka tabbatan kan nor kwa kwa biri a ce ifo ka nan dibiyo di an gudu mo an tema ko na haifo yo kan bar mujiza yo mani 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 na ma ma ce hayu ka bar ngeyo borose ya no kwa ne chimino yin sai kuna boroma tabbatani kayar da kanane ka haifoka da kabara la labariya ka atorigan ɗabi odi saniban bongo andu kabara bara atorga na hini daidai ni mace haifoka nane ne kaha biri kurbar n'uchimi ya na kwai na kimiyoyi a ɗabi odi di saye kuna na kwai na ni borom ma na ne a cimi nokatar ka a ɗabi di kokoro wani no ɗabi no, muhammad sallallahu alaihi wasallam a ɗabi fosi

gana an da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. ya ci minoyo yo Andebi biyu sai a gun na haifani tutuma ka barin gayo ba mai sai. haifani ri kuna na gano boron babba yi kanna rikwa-kwai bere a ama a tan yi osisi biyu mai yana ne a cikin haifaka a gun kula domin foga na a cikin haifaka ana an fiso kati ya foka anan donto nga mi foganna madwa kugu nsiriani kugu nchibahini ka bara deide chimino yun sedi amwene amfani uko na nokwe neni boroma foka ifoka nguri ku hesabu na bewa biri yo ka ache ifoka na te al umma kurpei nse akunano nokwe boro machi mba ngwene ndi bi odi bakasi ni antontono yano ma tontono ngwene he no chiunga antontono ando kabara hewo yo ambaraz moya sika hima nalla do min barar ko edi kabara tam fo no, kana fi kaka atanyukuna amfani ri ko no kweane,

ka a aboro toyani an ni na hune yo ne bonkani aga